Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da wannan Ramadan. Yau za mu faɗakar da mutane akan abin da ya kamata su kiyaye domin kamuwa da wata cuta mai haɗari wadda ake kira hepatitis, ma'ana ciwon hanta. Yana da kyau mu kula, akwai wasu hanyoyi da ake bi domin a kula domin ƙauracewa kamuwa da wannan cuta. Sannan kuma za mu faɗi abubuwa waɗanda ya kamata shi wanda ya kamu da cutar nan ya kiyaye domin girmamarta, ma'ana kada ta hauhawa ta kassara shi ta kai shi zuwa ga rasa rayuwarsa. Yana da kyau ga duk wanda yake rayuwa baya da hepatitis ya kula ƙwarai a ina zai ci abinci kuma wa ya dafa abincin, kuma a ina zai sha ruwa kuma wa ya sha ruwa ya rage masa, ya kula ƙwarai da gaske. Ba kowane mutum ne zai sha ruwa musamman ko fiya wata ko gora ya rage ba ya baka sauran ka ƙarasa ba, domin ta hanyar miyau da ke baki ana kamuwa da wannan cuta ta hepatitis. Haka nan ba kowane mutum zai cire singileti ko kuma riga ba musamman masu ƙwallo ko kuma training ko gym ya baka kai kuma ka sa ba, saboda a wannan hanya ita ma ana iya kamuwa da wannan cuta ta hepatitis. Bayan nan musamman matasa yana da kyau su kula ƙwarai da gaske da shan shayi, ma'ana teburin mai shayi, saboda idan aka zuba maka shayi a wani kofi na wanda mai hepatitis ya sha, kai ma za ka iya kamuwa da wannan cuta. Yana da kyau kuma a faɗa wa matan gida cewa su riƙa rufe kwanukansu na miya ko kuma na abinci, saboda alal haƙiƙa an yi bincike cewa duk wanda kyankyaso yake hawa abincinsa ko kuma yake taɓa kwanon cin abincinsa ko abin shansa, babu makawa zai iya kamuwa da hepatitis. Yana da kyau a sanar ma yara ƙanana har da mu manya mu kula ƙwarai da gaske wajen tsafta. Duk wanda ya yi bayan gida ko yaro ne aka wanke mai bayan gida a tabbatar an wanke hannu da sabulu ko kuma omo, haka nan in kai da kanka ka yi. So yana da kyau idan mutum baya wannan to ƙwarai da gaske zai iya kamuwa da hepatitis. Yana da kyau ka kula ƙwarai da gaske kada ka sumbaci mutumin da baka san status ɗinsa na lafiya ba, domin ta hanyar sumbata wato kiss ana iya kamuwa da hepatitis. Sannan kuma hanyar kwanciya ta mu'amala wato jima'i sex, nan ma ana kamuwa da wannan cuta ta hepatitis. Akwai hanyoyi da dama da ake kamuwa da wannan cuta ta hepatitis insha Allahu. Allah ya kiyaye mu kuma ya ƙara tsare mu daga kamuwa da wannan cuta da dukkan cututtuka da suka addabi duniya. Wane hanyoyi mutum zai bi bayan ya kamu da hepatitis? Me ya kamata ya ci ko me ya kamata bai ci ba? Ƙwarai da gaske wanda ya kamu da hepatitis yana da kyau kada ya sha madara musamman ta ruwa. Wanda ya kamu da hepatitis yana da kyau kada ya ci wake musamman dafaffen wake. Yana da kyau wanda yake da hepatitis kada ya sha minerals kowane iri na roba ko na kwalba. Yana da kyau wanda ya kamu da hepatitis ya kula ƙwarai da gaske kada ya ci abin da ya shafi nama, ma'ana jan nama red meat, irin naman sa, irin balangu wanda muke kira balangu suya kenan, shi ma bai kamata mai cutar hepatitis ya yi amfani da wannan ba. Yana da kyau mai cutar hepatitis ya kula kada ya ci gyaɗa, ma'ana dafaffiya ko soyayya. Yana da kyau mai hepatitis ya kula kada ya ci awara ko soyayya ko dafaffa. Yana da kyau wanda ya kamu da cutar hepatitis ya ƙaurace wa cin indomi da ƙwai ƙwarai da gaske. To waɗannan kaɗan daga cikin hanyoyi waɗanda mai hepatitis zai kiyaye cin su insha Allahu, ko ina ya karɓi magani ko a asibiti ko a ina ne zai iya samun waraka bi iznillahi ta'ala. Muna roƙon Ubangiji alfarmar wannan wata duk wanda yake fama da wannan cuta ta hepatitis, da wanda suka karɓi magani hannunmu, da wanda suka karɓi magani a asibiti, da wanda suke gida, da wanda suke karɓa a wasu wurare, 'yan uwanmu masu magani, Allah Ubangiji ya sa hannu ya sa ikonsa a ciki su samu lafiya. Murata ta Herbal Medicine Center da ke nan number 16 Amsala Plaza, Wal'ami Barak Unguwan Gwari a garin Suleja kusa da birnin Abuja. Za ku iya sharing domin masu wannan cuta su amfana. Allah ya saka mana da alkhairi ya sa mu dace.